addini na rike akan ki zinariya na fadda ki a zuciya abin zai yi wuya kwarai. Ki sai ki ce goro kai ko ja yanzu zan dauro gana abona ina roro na rasa ma ina da zan fara fitar kaya da zafi abun akwai wuya. Ko shakka duk wani lambari naka na ɗauka ladabi gare ka zanye ko zana shawari in kurrike ta aikunci gari fitar sofa a zuciya abin zai yi wuya kwarai. Oyoyo ne miki oyoyo yan mata oyoyo ni maka oyoyo da bazan rawa ina son ki ma kina sona ina son ka ɗauki tunani na fadda ki a zuciya abin zai yi wuya kwarai. alkawari in kurrike ta aikunci gari fitar sofa a zuciya abin zai yi wuya ga autan maza ga namijin maza ga jarumin maza mai kawai da in maza In ni kike kira zan zo da marmaza na ɗora rawani na a gari na rangaza. fitar kaya da zafi na san akwai alkawari in kurrike ta aikunci gari fitar sofa a zuciya abin zai yi wuya kwarai. Komai zaki yau a kaina na ji na gani. Komai za ka yi a kaina na ji na gani. Zo ka shimfiɗa ta kauna 'yar farin gida.